kan tafarkin sunna, ku zo ku karbi batuna, sa ku je aljanna. Aure ibadar Allah, yi zama dan Allah, kar ku sanya kasala, ku nemi yardar Allah, ku nemi yardar Allah abun mazan ku dare safiya ko rana. Aure ibadar Allah, gashi yau an daura, ku yi zama da amana don Allah. Fatimar yan sannun ku yayana, zan zama na amana kan tafarkin sunna. Aure ibadar Allah an daura, gashi yau min yau maku ban kwana. Aure ibadar Allah, gashi yau an daura, zama na amana kan Allah. Fatimar yan sannun ku yayana. Ilahu sarki mahaɗin soyayyar yan uwa gun aure da yana, kai na sa farkon waka ta ga zan yi yau ta amare. Aure kan ayo an jure da yana, hayaniya an kore. Aure to a kwana a tashi yara gagwai zaka gansu suna murna. Aure ibadar Allah, gashi yau an daura, zama na amana kan Allah. Fatimar yan sannun ku yayana. Yo salati Allah sarki ga wanda yayi umarni da yana, yi aure sannan ya ƙara fika bayani. Aure kan aran addini da yana, farin ciki zai nuni. Aure in ya gamu a tare yayi alfahar yawan mu ya sa shi cikin murna. Aure ibadar Allah, gashi yau an daura, zama na amana kan Allah. Fatimar yan sannun ku yayana. Matukar ai sai an sa hakuri za a cimma muradina. Ce ba aure babu tule ba gunwa ko daɗi, ko bar shi bautar Allah, suna ta manzan Allah. To amma a ciki in hutu ya samu sai mu rike shi mu yi murna. Aure ibadar Allah, gashi yau an daura, zama na amana kan Allah. Fatimar yan sannun ku yayana. Ko a kowane hali ma'aurata kuka samu kanku yayana,
ya adalci shi ne dai sinadarin auren ku. Mata ku daidai mazan ku, maza ku rike matan ku. Ku yi zaman soyayya ango amaryayin haka shi ne fatana. Shimfiɗar soyayya ku yi ƙoƙarin baza ta da harka. Sa'idu angon Fati, Husaini angon Maryam. Allah sa albarka auren ku sai ku yi adalci surkaina. Aure hakuri akan ci babbar riba. Ku yo adalci yana ya zama gatan ku. Rabbana ya tsare ku da sharrin mahasada albarkar manzura. Aure ku samakar ku manta an bayan ku. Ku yi abin da suke so, barin abin da ba sa so. Don famata na kwarai burin su kyautata wa mazan su siyo murna. Shin mazan ku dage ‘ya'yana, in kuna so ku samu to sai ku bi su kar da ku doge. Yarihin mata na kwarai ‘ya'yana su mazan su more. Ba su tarar shagali ko bai ya samu za su rike shi siyo murna. Mai kira a takaice ma'aurata fatan kun gane ‘ya'yana, lamarin duniyar
tana yin murna ‘ya'yana. Sannu babbar yayar mu gaisuwa ta dole na nuna aure. An fi Zainabu mamar Nafisa na ga suna yin murna aure. Na ga baban Maryam amarya shi ma ya gaɗa murna ‘ya'yana. Yayana gaishe ka Abubakar ango ga Umaira aure. Ango gumma amarya Hanna sannu tana yin murna aure. Tashi ango Mariya ita ma a yau tana yin murna ‘ya'yana. Gaisuwar ban girma ai dole na yi wa mai rainona aure. Yaya Malam Abdullah na gano shi yana yin murna aure. Kaji angon Safiya da Rabi su ma suna yin murna ‘ya'yana. Ga uba Gulbati amarya shi ma ya yi murna aure. Sannu yaya Kabiru ai dole baitukan fara nuna aure. Kunga angon Maimuna mamar amarya ta yi murna ‘ya'yana. Asiya ga Zainabu matan shi ne fa dole na nuna aure. La ilaha illallah Allah ji kanki anta amina aure. Kina nan na san auren ga dole zaki murna ‘ya'yana. An tara mata ai dole gaisuwa ta bunki na nuna aure. Sannu Malam Biliya angon Halima sun yi murna aure. Kun ga yaya Khadija ta zo bikin diyanta da murna ‘ya'yana. Sannu yaya Habibu angon Jamila sun yi murna aure. Yaya Malam Isa angon Maryam suna yin murna aure. Kun ga yar autar Mushe Ma'uma tana yin murna ‘ya'yana. Har da Ummul Bishra ya ce gare mu ta yi murna aure. Har gani dan auta Shalele na fi kowa murna aure. Har amarya ta ita ma gashi ta taya mu da murna ‘ya'yana. Wasu sun so su ji sunan gimbiya ku taru ku zauna aure. So ku taru ku zauna sunan da zan faɗa in zana aure. In fa har na zana zan so ku gane duka batuna ‘ya'yana. Wanda duk ya gane ko sai ya zo
mabaruka aure. Shimfiɗar soyayya na shirya shimfiɗa ta ɗakin aure na. warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne Umar Nuhu Shadare dan Duma daga Gannan Jihar Kano State. Me neman ƙarin bayani ko sanin wani abu gaba da wannan waka zai iya kira namba 081 43 89 50 03. Thank you, my friends. Sir
4389 WhatsApp ko Facebook Umar Nuhu Sharere. Mai neman ƙarin bayani ya tuntuɓe ni a Facebook Otiko Umar Nuhu Sharere ko kuma ya kira lambar waya kamar haka 081 43 89 6003. Thank you.
Amarya da ango, Allah ya ba da zaman haƙuri. Amin.